Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Koyon Academy and welcome to online class with me, online tutor. I am super excited to have you. Our today's license is English alphabet. Darasinmu na yau shine harufa na Turanci. Waɗannan harufa na Turanci sun kasu gida biyu. Akwai capital letters wato manyan harufa. Sannan kuma akwai small letters wato ƙananan haruffa. Dukkaninsu 26 ne wato guda 26 ne. Ga capital letters wato manyan kenan. Kowanne zan maimaita sa su biyu. A kula da yanda suke. Na farko A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waɗannan su ne capital letters guda 26, that is 26. Assignment. Za a zagaye waɗannan harfa da zan faɗa daga cikin waɗannan da aka kawo. Sai ka zagaye duk wacce na faɗa a cikin notes ɗinka. Ma'ana za ka kwafe shi bayan ka yi notes za ka kwafa, sannan sai ka zo ka zagaye kowanne daga cikin waɗanda zan faɗa yanzu. M, O, Q, S, U. Kowace da na faɗa a nan za a zagaye ta. This is today's lesson. Thank you, Koyon Academy.